Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuna tare da Abdul Santaki TV. So yau muna tare da MTN users. In har ka san kai MTN user ne, so come closer. Domin nan baka wani code da zaka sayi data a rahusa kuma cikin sauki. In har an baka offer, but offer ne, sannan kuma zallan MTN users ne gaskiya wannan offer suke samu. So in har kana tare da ni, mu je zuwa star 121 hash. Sai ka danna asim ɗinka na MTN. So in har an baka offer, zaka ga option ɗin guda huɗu ne. Ga nan na ƙarshe smart data. Sai ka shiga smart data nan. Number 4, sannan sai ka danna 1 that in 30 days offer. So anan ni ga offer da suka ban, da su sayar min da 700 MB fa 150 naira, sannan da su sayar min da 800 MB fa 200 naira. Then last wannan din da za su sayar min shine 1.5 gig fa 300. Kuma kar ku manta validation na 30 days ne, kwana 30. So in har ina buƙatan wannan, duk wannan na zaba a ciki sai in sa number saka 1.5 din nan number 3 kenan, sai in danna number 3 in tura. So gashin nan in har dan sayan ga abin da sai in sa musu 1, sai in danna 1 pro accept kenan na karba, sai in tura. Not, amma fa in har za ka sayi wannan abin dole sai da kuɗi a cikin sim ɗin da za ka sayar da shi. For example, za ka sayi na 300 nan, ka tabbatar a cikin account ɗinka na MTN ɗin ka sa katin naira 300. Sabila da kana saya za su naira 300. For example, ni bari ku gani. Kun ga nan gurin. 300 failed. Like dai ba kuɗi a cikin account ɗina bai sayi ba. In ya sayi dan nuna muku abin da zai samu ku, in ya sayi za ku ga nan gurin ne sai failed din ya nuna muku successful.